tun garin nan naku yayi. Tun garin burge ne yake ga miki. Ya haka yi ne. To, kin san ni da yake ba dan kasan nan bane to shi yasa nake dan jin zafi. Yana dan yin yawa ne haka. Ya haka? Ya ji kana tusa. Tusa. Ai ni bana tusa. Tusa fa. Na ga alama. Ni tusa kuma. Yanzu dai. Shi ma fa. Na ji kaman karar tusan nan kika yi fa. Ni tusa? Ina. Zafi ne ai. Ka san garin din an fara zafi da shi yasa. Hadda ku yan gari kuma kuna. Ya aka yi ne wai. Zafin ne yawa kin san yanzu ana lokacin zafi ne ba. Sai ke jin kamar ina cin wani abu wallahi. Me kenan kuma? Haka komai. Idan ne maybe yanayin zafin ne. Ha. To ya naga kina haka. Ni haka tsaye na yake kuma in haka ke sai in ji wani ƙara mana. Kawai maybe yanayin dajin ne ka san akwai ƙararraki da yawa haka. Yawa kaji. Amma ni abin da ba fahimta ba menene ya kawo ki cikin wannan dajin ma dai tukunna ba shi babu gidaje kusa kuma kin shigo daji. Kai ma da abin da ya kawo ka sai ya kawo ne wannan ne ka zo yi na. Kai na. Kai ina. To ina zuwa. Hauka ake yi saboda soyayya kadai ki zuwa zo yi kashi. Gashi yarin ciki na sai famin kogi yake gaban yarinya ina ta famin burka tusa dan buru uban nan shege wallahi kashi yake tusa na fi haba hauka ake yi saboda soyayya kawai kashi kaina a banza. A wani tare yarinya don na ganta kyakkyawa ne dan buru uban ciki na yayi famin kogi yake ni gane dan ƙarya yayi na samu gefe na wani soyayya. Yawa mun tusa ne ke dai ka ji fi dan buroban nan wani tusan ma da to wai far ana buroba ya dan ce sai na ji ta mun fi na tambaye ta ita ma zafi wani za ta makariya in kin je ki kashi wani shigen gudu da na zuba dan buroban nan ai wani zuwa ina jin kashi na mai yariya ƙarya ni ma wallahi wani tusan ma dai wanda ya yage wani can da yaran ta yi haka yana ji ta ba da fi yace ke haka wai zafi ha kaman har wani kashi mana kuma na gani ko tusa bai ba mana wai yare da na bari can bala'i wai idan mun ce Ai dun mu ne. to amma ni ke da na bari can to ya aka yi har na ga kin iso nan wurin nan. Kai ka zo duniya don wasa. Ka tsaya kana mana ƙarya kana mana abin ga ai don mu ne. Wace ba ki yi irin gudun da na yi ba amma ni na yi mamaki wai wanda na bari bakin hanya kuma ya gata wai in zo in ganta tsugunne a nan. Kai ina ga in na koma gida na yi. In na koma gida na yi kawai barin ɗaura wannan. Kashin ne kawai bai dame ka ba. Na ji bai dame ni ba in duka gani gashi. Amma can kina ce ki tusa kin ce mun ke baki tusa ba kina ce mun me kai ma ai kai tusa amma ni na tusa in dai ne kin gama kashi kin hito mu karasa so